ta ɓangar wasu daga cikin sinadarai da ake dogaro da su wajen gudanar da wasu mahimman ayyuka ta fannin kere-kere da kimiyya a zamanance. ce. RDC Congo wato ƙwango ƙasar congo na da colbert Kasar jamhuriyar niger na da colbert Kasar jamhuriyar niger na da nickel Kasar jamhuriyar niger na da lithium su. licium sanadari ne da ba a ko'ina ba ake shi, yana da tasiri da muhimmanci da licium ne ake salula wato waya ta tafi da gidanka da licium ne ake amfani wajen kera kwamfuta. da licium ne ake kera talabijin irin na zamani Kasar jamhuriyar Nijar tana da kolbat da nikel da lithium kuma dukkan waɗannan ma'adanai suna ne a ƙarƙashin ƙasa a yankin tera na jihar Talaberi. Ƙasar Nijar na da abubuwa da dama da ba ko ina ba ake samun su a ƙasashen duniya. Matasa 'yan Nijar sabbin jini ku da kyau. Mu za mu tafiya ko yau ko gobe. Matasa 'yan Nijar sabbin jini ku da kyau. Da yarda Allah zuwa ya wa. yara manyan gobe sai Amurkawa daga Amurka, Faransawa Daga kasar french sun zo suna ayyuka a gidajenku na boyi-boyi su za su da abincin da za ku ci su za su wanke tufafinku su za su kwashe muku shara su share muku gwalalo, su wanke motocinku a cikin gidajenku da yardar alasu bane wa ta'ala sinadarin ko kuma ma'adani na lido Shi ne a yankin tera babu iyaka. takamaimai a gorwal Limodiban ana amfani da shi ne wajen hada ko kuma kera buma bumai wato sarrafa bom. Wannan na nufin da nuna cewa wata rana a nan gaba, yankoran sai ta samar da kamfanin kera ko kuma sarrafa ko hada bumai Sai mu ga yadda ɗan ƙasar d'Ivoire ko ɗan zai zo ka kawo manijar hari wannan sinadari na Limodiban ana amfani da shi wajen kera jiragen sama ana amfani da shi wajen kera la'urori masu ɗaukar foto a asibitoci wajen gano cututtukan da ke kumshe a wasu sassa na jikin ɗan adam wato abin da ake kira su a yau ƙasa nijar na ɗaya daga cikin ƙasashen afirka da ke da? Mon Petr a ƙasa da ke malala a tafiye kilomita sama da dubu daya tun daga iyaka kasar da ƙasar algeria har zuwa iyaka kasar da kasar chadi albishirinku yan e mon Peter da yanzu haka ke fitowa daga jihar difa ana kawo shi da magaran bai ma kai baki shi goma a cikin ɗari na arzikin Peter. a ƙarƙashin ƙasar jamhuriyar Nijar allah ya hore mata saboda tun daga iyaka ƙasa algeria har zuwa iyaka chadi da jamhuriyar Nijar niger fetur ne ƙasa kwance ke malala a ƙarƙashin ƙasar Nijar. kusa da shi akwai iskar gas da ke malala kuma ga ruwan ƙasa harfi mafi inganci a cikin duniya a nan da shekaru goma masu zuwa shine ruwa tsabtacce nijar na da katifin tsabtaccen ruwa mafi inganci da babu wata ƙasa da kirshi a nahiyar afirka nijar na da metric cube ko cubic meter na ruwa tsabtacce sama da miliyar ko biliyan biyar. Yan uwa 'yan Nijar kudi biyu wannan kwalba ko kuma roba ta ruwa mili mita 750 ne ba ta ma kai ko lita ɗaya ba. A nawa ake sayar da ita. Mita cube ɗaya yana da lita dubu, miliyar ko kuma biliyan ɗaya na mita cube lita nawa yake yi. Idan aka yi lissafi biliyan ko kuma miliyar na mita cube 225. yawa. Idan ruwa kawai mu ɗan Nijar za mu sayar ya isa ya wadace mu dukkan ɗan Nijar zai zama mai arzikin kanshi waye ba mu wannan ruwa tsaftace? Allah Allah bai yarda ba ‘yan ƙasar Nijar su zama bayu, Allah bai yarda ba ‘yan ƙasa Nijar su zama mabarata, Allah bai yarda ba ‘yan ƙasa Nijar su zama matalauta, amma mu ‘yan Nijar mun yarda mu zama bayu, mu zama mabarata, mu zama matalauta. Ba za mu ƙara amincewa ba da wannan. Idan ka je ƙasar Senegal, ‘yan Nijar ne mabarata. Idan ka je Kotonu, ‘yan Nijar ne ke bara. Idan ka je Lome, ‘yan Nijar ne ke bara. Me ya kawo haka? sabili da akwai mai kai na wasu yanijar tsararru da kuma ke da ga kai da su 'yan kasar nijar, sun komace arziki da jin daɗi na iyalansu shi ke su bukatar su ta biya ba ruwansu da talakawa abinda suke ciki ba ruwansu da 'yan ƙasa domin wannan ba abin da ya shaye su ne. Deer da Allah ‘ya’ya’r Allah’ ‘yan uwa matasa ‘yan e Nijar wannan ya ƙare an ja layi garan shi kenan ina sanar da ku cewa Nijar na da fetur da ake haƙowa ganga ashirin du safiya ta Allah a yanzu muna haƙo ganga sama da 120 da safiya ta Allah a gobe za mu haƙo ganga biyu du safiya ta Allah muna sang ya kai. inda za mu haƙo gangan ɗari biyar duk safiya ta Allah ga ƙasa mai al'umma da yawanta bai wuce miliyan shidda ba ku yi mani lissafi kuɗin da za su shigowa a baitun malin ƙasa niger wannan fetur kawai kenan fetur. na yan Nijar ne ba ma son ganin matasa yan Nijar sun kasance direbobi na motoci ko masu gadi ko masu shara kamata ya yi yan Nijar matasa ku kasance injiniyoyi manya-manya kwararri ko wasu ƙwararrun ma’aikata ta bangaren aikin fetur wajen haƙo shi da sarrafa shi Na ku ne yan Nijar ku ne matasa ba na wani ba Ba abokan ba ma son ganin sun ci gaba da maye guraben wuraren kun aiki matasa 'yan Nijar. wajen haƙomai ya kamata ku kasance a fagen haƙoman fetur na na ku. domin mu kasance masu arziki a duniya fiye da saudiya fiye da Bahrain, fiye da qatar fiye da dubai idan saudiya na da fetur. Nijer na da fetur. Nijer na da kolbat. Nijer na da lithium Niger na da uranium Nijer na da nikel. Nijer na da chrome kasan menene ne chrome chrome shine ake amfani da shi wajen yin wayoyin wutar lantarki wanda yanzu haka a duniya babu ƙasa da zaca ta samu gaba ko bunƙasa ba tare da tana da wutar lantarki ba Wani bincike ya nuna da cewa. in katifun tifon ruwan da ke da akwai a ƙarƙashin ƙasar jamhuriyar nijar, niger ruwa na sha yayi duk ƙasashen duniya a game su kaubaki ɗaya su dakatar da shayar ruwan su rika amfani da ruwan ƙarƙashin ƙasar jamhuriyar nijar, sai an shekara ɗari ana sha ba kira ga matasa. domin su kasance masu kishin kasa kamar yadda wa'ana gabata ke ke gaba da nuna su kasance masu neman ilimi masu kishin kasa masu kishin zici wa'anda san san abinda suke domin a yanzu da nijar a cikin ƙasashen duniya matasa 'yan nijar ku yi watsi da tabi'ar nan ta zaman kashe wando zaman banza da ba shi da amfani Ku da yin dara. aikin banza belot ko Amerika Ku je neman ilimi ku je makaranta ku kasance musulmi nagari ba mu da lokacin wasa mu kasance wata al'umma da Allah ya zaɓa Al'ummar da Allah ya albarka da ɗumbun wa'annan ma'adanai na kalkashin ƙasa ba mu zo duniya ba domin yin wasa ƙwallo ba mu zo duniya ba domin ba, ba, ba haƙo muna? wannan biliyoyi na mitoci na monpeter